Inna lillahi. Gida domi ne ma ku kuke tafa man duka na. Au, ba fitel, baka masa abin da kai ba. Babawo, faɗa mashi abin da. Me kai ka gidan su Bangel jiya da daddare? Ita ce ta buƙatu burodi fa, na je na siya mata. Me burodi? Me ya haɗin ka da ita da zaka je ka kai mata burodi? Baka san an yi mata miji bane ba. Bangel ta babawo ce. Bangel ba ta san babawo ni ta ce tana so. Wuyo, mine ma? Sai ko sai mun ji maka ciwo. Za ka rufe mana baki koko sai mun ji maka ciwo. To ba zan ƙara zuwa ba insha Allah. Muce.